So kwanaki ina ta magana cewa ya kamata mutum ya nemi entry akan coin. So ga wani simple strategy da za ku bi wurin neman entry. So bayan na shiga F wallet ina sai na nemi wani coin a cikin coins ɗin da suke trending sai na ɗauki punch na shi to wurin duba liquidity support zone ɗin. So a nan wurin za ku ga different time frame. Time frame akwai 1 hour, akwai 15 minutes, akwai 5 minutes, akwai 1 minute, akwai 1 day, akwai 1 week, akwai 4 hours. So wayannan time frames ɗin nan suna support zone daban-daban. Amma me kana buƙatan time frame ɗin da zai baka support zone mai ƙarfi, da zai baka chart mai kyau ta yadda za ka iya gane support zone ɗinka da kuma saboda ka nemi entry. So sai na sake dubawa bayan na gama duba 1 minute, 5 minutes, 15 minutes, 1 hour sai na nemi 4 hours. Akwai 4 hours, akwai 1 week. Duk da haka chart ɗin bai zama ba. Sai na sake dawowa 4 hours. Sai da na ƙara duba chart ɗin 4 hours kun ga na 1 week ya nuna min kawai bullish candle ne. But amma na 4 hours kun ga ya nuna min ya bani abin da nake so. So ga support zone ina na farko da kuka ga na yi ja layi a ƙasa shine support zone ina na farko. Zan iya siya a wannan zone ɗin. Sai kuma abu na gaba shine support zone ina na biyu. Kun ga support zone ina na biyu shi ma idan coin ta miƙe ta yi bullish candle zan iya neman entry a ƙasa. Support zone na uku shi ma idan coin ta ƙara dawowa wannan wurin zan iya neman entry. Support zone na hudu kuma na ƙarshe shine gashi na ƙololuwa na sama. So 4 hour time frame ne ya bani chart ɗin da zan iya neman support zone ina kuma na nemi entry. So a kowane irin yana da alaƙa ne da time ɗin da coin ya shigo kasuwa. So za ka iya nema a 1 hour, za ka iya nema a 1 day, za ka iya nema 4 hours, za ka iya nema 15 minutes, za ka iya nema 5 minutes, za ka iya nema 1 minute. Amma duk coin ɗin da ya kasance ya kai awa 10 ka neme shi a 4 hours time frame. Na gode an ka fusato shi.